DCCAZ boy ne, telan yan sanda. Maganarki magana na ne, tafiyarki tafiya na ne, zuciyarki zuciyata ne, addu'arki addu'a na ne, lafiyarki lafiya na ne, nafilarki nafila na ne, azuminki azumi na ne, sadakarki sadaka na ne, natsuwa na ne, ayyukanki ayyuka na ne, rayuwarki rayuwa na ne, kwanaki na ne, zikiri na ne, lazimi na ne, nasara na ne, rashin jini rashin tsagawa, soyayyarki nake da nema rashin jini rashin tsagawa, soyayyarki nake da nema damuwa na ne, nazari na ne, tsayuwa na ne, wahala na ne, burika na ne, sha'awa na ne, matsala na ne, haƙuri na ne, juriya na ne, rigima na ne, tausayi na ne, tambaya na ne, yan uwa na ne, makiya na ne, malamai na ne, ladabi na ne, inuwa na ne, ilimi na ne, murmushi na ne, dariya na ne, yin kudi na ne, wuridi na ne, yan hali na ne, yin fada na ne, ahali na ne, yayi na ne, kannai na ne, rashin jini rashin tsagawa, soyayyarki nake da nema rashin jini rashin tsagawa, soyayyarki nake da nema rashin jini rashin tsagawa, soyayyarki nake da nema mabiya na ne, yin fada na ne, bacci na ne, tashi na ne, rayuwata duka na baki, ko ina zamu je a domin ki, rayuwata duka na baki, ko ina zamu je a domin ki na baki. Yes, boy.